Kada ku manta, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da zuwa wani tashar taku mai albarka. Idan wani shi zuwan ka na farko na tashar tamu, ka mana alamar subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyon mu sabo. Mun gode. Labari na abin tausayi. Sunana Aisha. Na kasance ni ƙaramar yarinya ce da ban fi shekara 18 ba. A wannan matakin ina da matsayi na sakandare, wanda tun a zanen ina sakandare nake da burin babana ya min aure, sakamakon ina son in ribaci rayuwata tare da iyalina cikin lokacin da ya kamata. Sai dai mahaifina ba shi da burin ya min aure. Burinsa shine ya kasance na yi karatu har matakin masters. Bayan na kasance ni kuma aure nake so. Sai dai wannan lokacin ne ya kamata a ce na more wa yarintata, na matakin shekara 18 ya zama ina gidan mijina. Bacin na kokarin nuna wa mahaifina ga abin da nake so, ya nuna min ɓacin ransa sosai saboda irin soyayyar da yake nuna min. Ya nuna min cewa shi burinsa ya kasance na yi karatu har matakin ƙololuwa. Sai dai mahaifiyata ba ta goyon mahaifina a kan wannan burin nasa na kasancewa na yi karatu ba tare da na yi aure ba. Mahaifiyata ta yi ƙoƙarin nusantar da mahaifina cewa wannan dama ce da za mu ba mu da ta yi aure. Idan mijinta ya ga dama, haƙƙinsa ne da ya ba ta dama ta yi aure, kuma haƙƙinsa ne da ya ba ta damar ta ci gaba da karatunta. Sai dai ba mu san me dalilinsa ba. Sai dai mahaifina ya nuna ɓacin rai sosai ainin akan wannan abin da mahaifiyata ta faɗa, har ya nuna ɓacin ransa da fushinsa na 'yan kwanaki. Da mahaifiyata ta gabatar da matakin nasara akan wannan batun, ta haƙura ta janye, ta ajiye batunta a gefe, inda ta zo ta bi ra'ayin mahaifina akan yadda yake so, sakamakon ba ta so ta ga ɓacin rai a fuskar mahaifina. Tunda nake ban taba ganin wani abu ya haɗa mahaifina da mahaifiyana wanda har ya kasance sun nuna ɓacin rai har sun yi musayan yawo a tsakanin juna ba. Mahaifiyata mace ce mai ƙoƙarin bin sahu da aƙidu na mahaifina. Sai dai kash, mun ga rashin adalci akan wannan batun. Bai kamata a ce 'ya'ya suna da ra'ayin aure iyayensu su zo kuma suna shige musu gaba akan abin da suke da ra'ayi ba. Sai dai bayan kuma duniya ta lalata su, zaka ga an zo ana da ma na sani akan abin da aka shuka. Na kasance na bi ra'ayinsa tunda ba yanda na iya, duk da dai ina da tsohon saurayina mai sona tsakani da Allah, wanda ya yadda ya amince cewa bayan na gama karatuna na secondary school zai turo maka batansa don a zo gidanmu a yi maganar aure, saboda ya shirya yin haka. Sai dai kash, soyayyar da muke yi ta katse, duk da cewa san da yake min har ya kai munzalin cewa ya fi ni. Duk da ni ma dai ina son sa saboda mutum ne na gari, sannan yana da halaye mai kyau, sannan ya iya tarairayin mace, inda yake bi mace sau da ƙafa, duk abin da take so yana so shi ma, sannan baya ƙaunar ga ɓacin raina ko da musƙalar zaratan. Sai dai kash, bayan mahaifina ya tabbatar da cewa mun ci gaba da karatu, saurayina mai suna Mubarak ya nuna min cewa shi fa gaskiya mahaifansa ba za su bar shi ya kai har wannan munzalin shekarun ba tare da ya yi aure ba, sakamakon cewa nauyin gidansu duk akan shi yake. Sannan yana buƙatar cewa akwai mata a kusa da shi, tunda mahaifinsa ya kasance matarsa ce a gidan, sannan ba ta kyauta ƙannansa sakamakon su marayu ne. Mahaifiyarsu tun yana da shekara 13 ta rasu. Bacin ya nuna min ƙudurinsa, ni ma na nuna mai cewa ba yayin da na iya, sakamakon yadda mahaifina yake da tauri da kuma nauyin ra'ayin akan abin da ya faɗa, ko da wane ne ba wanda ya soke shi akan ra'ayin da ya faɗa. Sai dai mun haƙura mun bi, inda Mubarak ya nuna min cewa shi fa gaskiya idan ba yarda cewa ya aure ni yanzu ba, to gaskiya yana ganin ya fasa, zai je nemo wacce za ta aure ni. Na yi kuka, na yi takaici rabuwa da saurayi na Mubarak, sakamakon saurayi ne wanda duk matar da ta same shi ta yi dacen miji na gari, sannan ta yi dacen miji wanda zai kula da ita, ya kula kuma da zuri'arta cikin
aminci da karamci. Sai dai na haƙura na bar ra'ayin mahaifina inda ya kai ni ya min registration ta JAMB. Dama tuntuni na samu kyakkyawan sakamako a jarabawa ta WAEC da NECO, inda na samu credit 9 inda mahaifina ya ji daɗi sosai da ganin wannan result na karatun nawa. Na kasance ni mace ce mai ƙarfin basira da ko makaranta tana alfahari da ni, inda za a fita wani constitution, wani harkar debating ko wani harkar da zai sa makaranta ta ciyo wata kyautar, ana zaɓo na a matsayin ɗaliba ta farko wacce za ta kare makarantar don ta ga ta an so mata kambun a gurin 'yan uwanta makarantu, inda makaranta ta bani kyaututtuka daban-daban. Na kasance ina makarantar boarding ne don tuntuni daman ban saba da iyayena a kusa da ni ba. Sai dai babana ya zaɓa min cewa idan na tashi yin makarantar jami'a ko ita ba zan yi a jihata ba, zan tafi inda na saba, ma'ana zan tafi Jigawa don a can na yi sakandare ɗina. Na kasance na yi cike FUD, ma'ana Federal University of Dutse, inda aka ƙoƙarin samun min admission. Allah ya taimake ni zuwan farko tunda na samu sakamako mai kyau a jarabawa ta JAMB. Sai dai kash, ba fa ina son karatun nan zan yi ba, ni burina a ce na yi aure, saboda matakin da nake kai mataki ne wanda kowace 'ya mace take buƙatar cewa tana gidanta tare da 'ya'yanta. Amma na haƙura na bi ra'ayin mahaifina inda na yi ƙoƙarin cewa insha Allahu zan cika mai burinsa, tunda ya kasance uba nagari mai cika wa 'yarsa duk wani abu ko burin da take buƙata. Na amince na tafi akan ra'ayin mahaifina, amma ba don ina so ba. Na yi ƙoƙarin cewa na ga na nusantar da zuciyata akan abin da ko da ta gani za ta yi ƙoƙarin ta ga ta kawo sakamakon jarabawa mai kyau. Bayan mahaifina ya gama min komai, ya biya min kuɗin makaranta, ya ɗauke ni a motarsa ya kai ni har cikin makaranta, da ya kama min ɗaki a hostel. Amma bayan ya fuskanci cewa ba zan ji daɗin zama a hostel ba, inda ya ga cewa ɗalibai suna takura sosai matuƙa ainihin, yadda ya ga wajen ɗalibai uku ne ko zuwa huɗu a ɗaki duk guda ɗaya. Mahaifina baya son ɓacin raina, kuma yana buƙatar ya ga ina jin daɗi da walwala a rayuwa, tunda burinsa ya ga na kasance na samu damar kwanciyar hankali inda zan yi karatuna cikin lumana da kwanciyar hankali. Sai ya yanke shawarar cewa ya fito waje ya kama min gida guda sukutun inda zan buƙaci komai da komai. Mahaifina ya kama min gida wanda mizaninsa ya kai ɗaki 3 da kicin da ban ɗaki, inda ya zuba min kaya a ciki na komai da komai, inda nake ƙoƙari na ga na cika wa mahaifina burinsa sakamakon halaccin da ya min a rayuwa. Sai dai kash, hakan ya canja min ra'ayi sosai, ya canja zuciyata daga kan daidai zuwa kan rashin daidai. Mahaifina ya ji daɗi matuƙa sosai inda ya ga na amince da cewa zan ci gaba da karatu nan na cika mai burinsa. Sai dai bayan muna cikin karatu, muna level 1, na haɗu da abokai 'yan Kaduna, 'yan jihar Kaduna, inda ake kiran ɗaya daga ciki Hafsa da kuma Ruki Baby. Sai dai kash, da farko na yi tunanin mutanen kirki ne, tunda na ga da farko suna mai da hankali sosai akan harkar karatu. Sai na biya musu, muka haɗa abokantaka tsakanin ni da su. Sai dai amma daga baya na fuskanci cewa layina da nasu ba ɗaya bane ba, tunda ni mahaifina da mahaifiyata suna ƙoƙarin ɗora ni akan turba ta daidai don ba su yarda wani namiji ya zo ya raɓe ni ba, bare har ya ce zai wani abu da bai dace da ni ba. Mutum ɗaya na san mahaifina ya bari da cewa in zauna da shi a rayuwa, shine Mubarak, tsohon saurayina na baya. Shi ma sakamakon ya turo iyayensa da zumar cewa ya tabbatar cewa zai aure ni, shine mahaifina ya bashi damar cewa ya dinga kula ni, amma so ɗaya tak a sati. Amma da na zo jami'a na tadda sabuwar rayuwa, ba irin ta gidanmu ba, rayuwa wacce daban ce, ba irin kuma ta kowa ba. Ban taɓa tunanin cewa wannan rayuwar ita take yiwuwa a jami'a ba, sai dai na fuskanci cewa
Ita jami'a waje ne wanda duk abin da ka ga dama za ka yi ba tare da wani ya ce maka don me kai ba. Na bi ra'ayi da cewa zan bi halin da aka ɗauko ni a gida da shi ba tare da na canza ba, amma kash hakan bai yiwu ba. Awayena sun yi tasiri kuma sun ci galaba a kaina, duk da cewa ban so aikata abin da na aikata ba tare da ni nadama akan abin da ni ba. Bayan na zo makaranta, Ruki ta ƙoƙarin karkatar da zuciyana kan wani saurayi, ma'ana handsome guy, da ake kira da Umar. Umar wani yaro ne ɗan gidan wani kwamishina a nan jihar Jigawa. Yaro ne sosai, matashi, mai jini a jika. Idan ka gansa dole zai burge ki a matsayinki na 'ya mace, amma sai dai yana amfani da wannan damar ne saboda ya ga mahaifinsa ya ba shi dama ta kuɗi, da kuma amfani da yake yi da ƙarfin mahaifinsa yana lalata 'ya'ya mata ƙanana don ya ga ya cika burinsa inda ya ɗora ki a zuciyarsa. Mafi girman kuskuren da na aikata da na haɗu da Umar a rayuwata, idan ya aikata min abu mafi muni da har yanzu ina tuna ina nadama a rayuwata. Umar ya kasance saurayi ne mai karancin shekaru, wanda bai wuce shekara 24 zuwa da 5 ba. Ya yi ƙoƙarin shiga zuciyana sosai, inda na ƙoƙarin katange shi, amma sai da ya haura ta katanga ya shiga zuciyana don ya ga ya sato min farin ciki na da kuma cin galaba a kan zuciyana. Umar ya matsa min sosai don ganin ya ƙwallafa rai a raina, amma ban ba shi dama ba, sai da ya sami ƙawata Ruki ya bi ta ƙarƙashinta, inda ta ziga ni ta bi da ni hanyar da bai dace ba, da har na yadda na amince cewa zan yi soyayya da shi, amma ba irin soyayyar da yake bukata ba. Ya amince a haka tunda ya san cewa zai ci galaba a kaina wata rana, tunda ya san cewa dole mata suna da raunin zuciyar da soyayya tana iya tasiri a kansu, ko da ba su so yin abu ba za su amince su yarda da kai, daga ƙarshe kuma sai ka zo ka tarwatsa zuciyarsu. Na amince na fara soyayya da Umar, inda na amince cewa har gida ya yinga zuwa na samu na. Bayan soyayyar mu ta ja na wajen shekara 1.5, Umar ya samu damar cin galaba a kaina sakamakon yana zuwa gida ya tada ni kaɗai ba kowa, inda ta kai har ya fara so ya kwana tare da ni, inda na ya amincewa na ɓata raina sosai ran da ya buƙaci cewa zai kwanta da ni. Hakan ya sa na ji gaba ɗaya Umar na ƙoƙarin fita daga raina, duk da cewa soyayyarsa tana sa ni cikin tashin hankali, wanda na ga ban gansa ba ko da na rana ɗaya ne, hankalina yana tashi sosai ainun. Sai dai kash, wannan abin da ya zo min da shi ya sa na kasa kwantar da hankalina, da har ya taɓa min sakamakona na makaranta, tunda ana dab da in fara jarabawa ya zo min da wannan zancen, da gaba ɗaya na ƙi mai da hankalina akan karatu, har na samu damar saukowa daga kan point inda nake kai, da ina kasance ina da point 4 da wani abu a cikin jadawalina na GPA. A gashi a shekarar na dawo point 3, da ya sauke min fan 1 da wasu 'yan ɗigunguna. Amma duk da hakan ban amincewa Umar ba da ya kasance a kusa da ni ba, inda in nuna fushina, ko da waya ya kirawo ba na ɗagawa, sannan ko ya neme ni ba na bin hanyar da zan gansa. Sai dai wata rana yana cikin tafiya a mota, ya zo shigowa cikin makaranta, ya gani a bakin gate, ni kuma ina ƙoƙarin fita in tafi gida don na ga na samu damar kwanciya, sakamakon na fama da ciwon kai mai tsanani tunda na sa tunaninsa a raina. Sai dai ganin da na mai ne ya sa gaba ɗaya ya sauko daga motar, ya zo gabana ya durƙusa, ya nuna min kuskurensa akan abin da ya aikata, kuma insha Allahu ba zai sake ba. Gaba ɗaya idon 'yan makaranta ɗalibai ya zubo a kanmu, inda hakan ya sa na ji nauyi sosai. Allah nake yi ya tashi don ya naga na cire kaina daga fuskokin ɗalibai da suke kan idanunmu. Na yi ƙoƙarin nuna mai cewa ya tashi don Allah don Annabi, ba na son na gan shi a gabana. Ya nuna min cewa ba zai fa tashi ba har sai na amince na yafe masa akan abin da ya aikata mu. Ni kuma na yi ƙoƙarin nusantar da shi cewa abin da kai mun kai ka san cewa zai taɓa zuciyata sosai.
sai ce min ya sani ya zo min tasararsa don ya biyewa hudu ba ta shaidan, amma insha Allah zai kokarin ya ga ya cire wannan abin a ransa, kuma in Allah da ba zai kara ba. Shi dai burina kawai na haƙura akan abin da na kuduri a kai na cewa zai rabu da ni. Na kuma sakamakon ganin nadamar da ne a fuskarsa na amince mai da cewa na haƙura, sannan kuma zan dawo rayuwar soyayya da shi irin wacce muke yi da. Ashe Umar ya zo min da fuska ta yaudara wadda gaba ɗaya ne nadama sosai akan yadda da ne mai. Bacin ya ci galaba a kaina na ya haƙura in yafe akan abu fushin da nake yi da shi. Ya same ni a gida ranar da daddare inda ya nuna min tsagwaron soyayyarsa, inda ya to mana da abinci har guda 2, wani haka soft drinks ne wanda ake kira exotic mai sanyi. Daman ya san ina da soyayyar wannan lemo mai sanyi na exotic, kamfanin exotic, sai dai ashe ba sani ba ya sako min magani a ciki da ya sa gaba ɗaya jikina ya yi la'asar na bacci. Bayan ya bani 'yan mintuna guda, mintin da bai wuce 5 ba bayan shan maganin, ashe Umar ya sa min ƙwayar bacci a ciki, inda na sha na kwanta na fara bacci. Sai na tashi bayan abin ya gama saki na gama buguwa daga lemon da Umar ya bani, da na tashi na ga jikina duk ya ɓaci da jini gaba ɗaya, duk zanin da yake jikina jini ya ɓata sa. Sai na fara salati ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ina addu'an nan da annabi ya koya mana yayin da muka tsinci kanmu a masifa, ina Allahumma ajurni fi musibati wa akrifni khairan minha, ina ƙara maimaitawa. Ina kuka ina ƙoƙarin kiran ƙawata Ruqayya, da na kira ta na same ta na gaya mata abin da yake faruwa da ni, sakamakon na kasa tashi ko da zaune, jini yana ibana, sannan ina matuƙar cikin yanayi na rashin daɗi. Sai na kirawo ta, ta yi ƙoƙari ta taho a fusace don ta ga halin da nake ciki. Tana zuwa tana gani, Ruqayyah ta kama kuka, ta fashe da kuka tana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman abin da Umar ya miki kenan. Ya ce kike ce mun bai kamata a ce mu bashi ba, bari yi kokarin kiran 'yan sanda don su ga sun bi miki haƙinki. Sai na hana ƙawata Ruqayyah kiran 'yan sanda, sakamakon cewa idan ta kira 'yan sanda ba iya asirin Umar ne ya tonu ba, ni kaina asirina ya tonu, sakamakon cewa akwai dole zai zama cewa duniya ta sani, sannan za a yi ƙoƙarin yaɗa ni a midiya cewa ga abin da ya faru da ni. Idan aka yi ƙoƙarin hakan, na tabbatar zancen zai koma wa mahaifina da mahaifiyata, kuma na tabbatar da cewa idan zancen ya koma musu, ke kin san komai yadda mahaifina yake so na, ya ɗora min burin karatu, ya ji na faru da wannan abin, na tabbatar cewa akwai abin da zai iya samun lafiyarsa, wanda haka in ya same shi ni ma kin san ba zan zauna lafiya ba. Sai dai ya ce haka ne kuma, amma bai kamata a ce a bar Umar ba kasance cikin farin ciki bayan ya tarwatsa zuciyanki ba. Na yi nadamar kasancewa ta a tsakiya, da na amince na yarda da shi, na yarda cewa soyayya Allah da annabi yake miki, saboda na ga alamar cewa yana son ki sosai. Ashe burinsa kawai ya lalata ki, amma tabbas wallahi ba zan basa ba, ko kin basa ni na san hanyar da zan bi dan naga na biya miki haƙi. Na ce mata a'a Sumayya, Ruqayyah, ke da Sumayya kun san cewa ina son Umar har a zuciyana, amma ban taɓa nuna muku cewa wani abu zai zo biyo baya ba. Ya taɓa buƙata ta tun a baya ta hanyar cewa na amince ya kasance na yi mai koda su ɗaya ne, ya tabbatar cewa zai aure ni. Hakan ya sa na ƙi yadda na amince mai. Sai dai na ƙi yadda ne saboda na tabbatar da cewa idan na yadda na amince mai, ya samu hanyar da zai yinga amfani da ni koyaushe ya ga dama. Kuma kin san in dai na amince na barsa, zai yinga amfani da ni ko da ya ga dama ko bai ga dama ba. Kuma na tabbatar cewa ba zai banzatar da ni, na tabbatar ba zai aure ni ba. Na ƙi amincewa sosai, inda ya ƙoƙarin ya ga ya rabu da ni kawai dan dai na fuskanci cewa yana so na ne har zuciyarsa. Amma ashe burinsa kawai ya samu dama ya ga ya cimma burinsa. Amma na haƙura, na bashi da medika,
na bashi da Allah akan zaluncin da ya min. Ni dai ki kokari ki ga kin kira min likita cikin rufin asiri ya zo ya duba ni ya tsaye min da wannan jinin. In Allah ya sa jinin ne ya tsaya, zancen ya tsaya daga iya ni sai ke. Kan mu kokarin tona shi, saboda in na tona wallahi Allah ni na tona wa kaina asiri. Zai kasance cewa kowa ya san abin da ke faruwa da ni. Ayya tana kuka ina kuka. Ta fita ta je ta sami wani wanda ake kira da Dr. Kamal, wani mai kemis ne a nan bakin makaranta. Yana aiki a asibiti private a nan Jigawa Hospital. Amma ya kasance yana da ƙwarewa sosai ta aikin duba irin wannan kes ɗin ya faru. Don a sanin da na mai har abortion yana yi, yana ƙoƙarin zubar da ciki idan ba a buƙatarsa. Na kira shi cikin sirri na gaya mai abin da yake faruwa, na gaya mai komai. Ya nuna min cewa zai yi, amma ya kasance abu ne fara kes, bai kamata a ce an yi shi ba tare da hukuma ta sani ba. Na gaya mai dalilin da yasa ba na so hukuma ta sani. Sai ce min to shikenan ba damuwa, amma ya zamanto cewa ki rufa min asiri, ko wani abu ya biyo baya mara daɗi kar ki kokarin tona min asiri dan zan iya yin ta aiki na fa. Sai ce min to shikenan ba damuwa, na amince. Kash, ashe ban sani ba abin da zai faru a gaba zai fi abin da ya faru a bayan muni. Ashe ban sani ba. Lokacin da Rukayya ta kira Dr. Kamal don ya zo ya duba ni, bayan ya duba ni ya ga akwai matsala sosai akan abubuwan da ya faru da ni, inda ya ce wannan abin fa ba zai yiwu a aikin nan a gida ba, dole sai mun sauri mun garzaya da ita asibiti. Idan ba haka ba jinin da ke jikinta gaba ɗaya zai zube, in kuma jinin da ke zubinta yana zubewa kun san abin da zai biyo baya, don tabbas za ta rasa ranta. Kamar yana gani na a halin da nake ciki, ya tada hankalinsa matuƙa, da ya ƙoƙari ya fita da sauri ya shigo da motarsa. Ya ƙoƙarin shigo da motarsa don a ga an ɗauke ni an kai ni asibiti. Rukayya ta kama ni, ta taimaka sosai don ta kama ni daga na tashi, amma da ƙyar na tashi. Dr. Kamal ya ƙoƙari ya sa hannunsa, duk da ba don ya so ba, ya rike ni don ya ga ya taimaka wa Rukayya, don ba ta iya daga ni ba ni kaɗai, saboda na fi Rukayya jiki da nauyi. Ya kama ni, muka shigar da ni cikin mota don a ga an yi sauri an garzaya da ni asibiti. Dr. Kamal hankalinsa a tashe, saboda ya san cases irin wannan ya sawa a rasa rai da wuri. Ya ɗauki hanya ya tafi da ni asibitin su, inda ya ƙoƙari ya shigar da ni, aka min aiki emergency. Ya shigar da ni cikin asibitin su a fusace, inda bayan an ga shigowarsa a mota, duk gaba ɗaya ma'aikatan jinya suka yi sauri suka yi kan motar a fusace, don sun san cewa akwai matsala, don ba a saba ganin shi a irin wannan yanayin ba. Ina fitowa ya sauri ya fito da sauri ya buɗe ƙofar baya, ya ƙoƙari ya kirawo nas guda biyu ya ce su sauri su kama a sauri a shigar da ni ɗakin tiyata na gaggawa. Ana shigar da ni ya sauri ya sako kaya ya haɗa aikin tiyata, ba tare da ya saurari cewa za a ba da kuɗi ko kuma ba za a bayar ba. Kawai burinsa ya ga an ceto lafiyata, in ya so koma me daga baya ayi. Ya sauri haɗa kayan aiki ya shiga cikin tiyata da sauri ya shiga ya ƙoƙarinsa don ya ga ya ceto raina. Dakta ya yi ƙoƙari sosai don ganin agaza mu akan halin da nake ciki, inda ya ƙoƙari ya ceto raina. Nan take ya sanar da ni cewa da ashe na ƙara awa ɗaya a ne da nake ciki, to fa sai dai wata ba ni ba, don duk da dai Allah ne mai ba da rai, amma akwai hanyoyin da idan aka bi akan iya rasa rai da wuri, musamman hanyar ɓarkewar jini. A nan ne nake so in nusantar da 'yan uwana mata cewa idan suka ga irin wannan halin, sun ɗinci kansu irin wannan halin na ɓarkewar jini sakamakon al'ada ko kuma yanayi na haihuwa ko kuma ɗaukar ciki, su sauri su garzaya asibiti, don rashin zuwa asibiti zai haifar musu da gagarumar matsala ta rashin jini a jiki. Idan kuma an samu gagarumar matsala ta rashin jini, to take fa za a iya rasa rai, za a iya rasa rayuka. Idan akwai wani ɗa a cikinki zai iya rasa ransa, ke ma uwa za ki iya rasa ranki. Sai dai bayan dakta ya gama min aiki, ya fitar da result na sakamakon abubuwan da suke damuna.
dakta ya yi nadama sosai ya kuma yi takaici akan abin da Umar ya min. Na ba shi labari ne sakamakon dole sai ya sani saboda halin da ya tsinci kaina a ciki. Na ga mai cewa Umar ne mun fyaɗe ya kuma ƙoƙarin guduwa ya bar ni a cikin wannan halin. Ya bani magani ne na sha na bugu kuma ban san abin da ya aikata min ba, sai da na tashi na ga jini ya ɓarke min a jikina. Sai ya ce a'a wallahi ba za mu bar wannan abin ba. Ba zai taɓa cin banza ya zo ya lalata da ke miki fyaɗe kuma ya tafi ya ci banza ba. Na yi ƙoƙarin nusantar da dakta abin da na yi ƙoƙarin nusantar da Rukayya a kan mahaifina. Ya ce kash wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Ko da a ce mahaifinki ba zai ji daɗin wannan al'amarin ba, dole sai ya sani saboda idan wani abu ya zo ya biyo baya, ni ma ina cikin kesi sannan asibiti na ma yana cikin matsala. Sai dai ki sani cewa wannan abin ko da zai zama silar samun matsalar ki da mahaifinki, dole fa sai an so miki ‘yancinki da wancan azzalumin ya ci miki zarafi a kai. Sai na yi ƙoƙari na ga na yadda da abin da likita ya faɗa. Sai dai kash ni fa ba abin da yake tayar min da hankali sakamakon idan mahaifina ya san abin da ya faru to tabbas akwai matsala babba. Sai na ce mai to shikenan ba damuwa, idan kaga hakan ya yi kamata kuma hakan ya dace to shikenan ni ba zan ce komai ba. Sai ƙara gaya min cewa akwai wata babban matsala da ta faru sakamakon wannan abun. Sai ya ce min lallai mahaifata ta samu matsala nan ba lallai in iya haihuwa ba ko da nan gaba bayan na yi aure. Wannan abun shine abin da ya fi komai tayar min da hankali a rayuwana saboda a ce matakin ya mace ba ta da ɗa abu ne wanda dole za ka tausaya sannan kuma za ka ji babu daɗi. Rukayya ta ɗora hannu ta fashe da kuka ta ce mahaifata ce ta lalace. Ya ce mahaifata ta lalace ba ta kuma ɗaukar ɗa ko kuma ba ta iya ɗaukar wani matakin ɗaukar ciki ba tun daga mataki na ɗaukar ciki ba, don kwata-kwata ko da a ce wannan sinadarin da zai ɗauki ciki ya shiga to fa ita mahaifar ba ta yin ishe shi ba. Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yanzu dakta wannan halin na shiga. Sai ce mu amma ki yi haƙuri, haka Allah ya kaddara miki a rayuwarki. Wannan dalilin yasa ya ce ba za mu bar Umar ba yana ci gaba da aikata irin wannan lalata da yake yi da mata kuma a ce an rabu da shi ya ci gaba da aikata irin wannan abun ba. Nan take dakta ya kirawo kwamishinan 'yan sanda na Jigawa ya sanar da shi abin da yake faruwa, inda kwamishinan 'yan sanda ya sauri ya sanar da hukumar har haƙƙin ɗan adam ta shigo ciki don ta ga abin da ya wakana da ni, da suka garzayo a guje da gaggawa suka shigo asibitin don su ga halin da nake ciki. Bayan an shigo asibitin ne aka yi bincike sosai akan abin da ya faru, inda suka ce min kan ji tsoron komai in bayyana musu komai, in Allah da za su bi min haƙƙina akan abin da ya faru da ni. Sai dai sun ce dole yanzu an kai munzalin da sai mahaifana sun sani sai shigo cikin al'amarin don su ba da gudunmawa sosai wajen zurfafa bincike. Na ba su lambar babana mahaifina suka kira shi suka sanar da shi abin da ke faruwa. Babana yana jin wannan batun ya faɗi take nan ya yanke jiki ya faɗi, inda ba a san abin da ya faru ba, kawai an ga yana waya ne a kasuwa aka ga yanke jiki ya faɗi. Haka sauri aka garzaya da shi asibiti don a ga abin da yake samun shi, inda aka je aka kokari shawo kan lafiyarsa. Yana tashi daga yanayin da yake ciki ba abin da ya fara cewa illa su sauri su kawo shi wajen yarsa don ya ga halin da take ciki, inda aka yi sauri aka kawo motar gida aka ɗauke shi da shi da mahaifiyata aka kawo su asibitin da yake garin Jigawa, aka kuma sanar da su halin da nake ciki kuma da abin da ya shafe ni. Babana ya yi nadama sosai ya ce da na san haka ne da na bar ra'ayin 'yata ban bi ra'ayina ba. Gashi yanzu an lalata mata rayuwa, a ce ba zan ga jika ba a rayuwana. Wannan wani irin jarraba ce, wani irin jarraba ce, amma sai dai mu ce wannan Allah ne ya kaddara. Sai dai mu fatan Allah ubangiji ya sa hakan ne zai zama mafi alkhairi a gare mu. Na yi mamaki sosai da babana ya yi saurin asar wannan kaddarar don na san halinsa da sa abu a ransa. Sai dai kash ya ce lallai fa sai an fitittigi an gano waye Umar, an kama shi don a ga an bi mai haƙƙinsa. Da kwamishinan 'yan sanda na Jigawa ya yi ƙoƙarin cewa wannan shine aikinmu kuma wannan shine abin da al'umma suka saba mu, wannan shine aikinmu a rayuwa don mu tabbatar da cewa ba bacci kuma ba cin abinci sai mun kamo wannan yaro da ya aikata wannan abu. Sai dai bayan hakan an nuna musu cewa
babansa kwamishina ne a cikin garin Jigawa. Yadda ya ce to ai ko da a ce dan gidan gwamna ne ya aikata wannan abun, haƙƙin su ne da su ga sun karɓo min yanci na akan abin da aka aikata mu. Sai kokari sun ɓoye abin ba tare da an fassala duniya ta ji abin da yake faruwa ba, saboda ka a lalata min rayuwar karatuna. Sai dai na ji daɗin wannan abin da ya kasance an rufa min asiri akan abin da ya faru. Bayan sun nemo Umar suka kai shi cikin station don su mai tambayoyin a dalilin da yasa ya faru. Umar ya ce ya kulla faransa a aure na, sai dai kash ya yi nadama akan abin da ya don matukar har zuciyarsa yana sona sosai, amma kashi yau ya jefa rayuwata cikin bakin ciki. Ni kuma a duniyan nan ba wanda na tsana an gani ma da ya wuce shi. Sai kuma ya zo min da kudirin cewa idan na amince na yarda cewa zai aure ni, ko da a ce ba za mu samu ɗa ba a rayuwa, saboda ya gyara kuskurensa akan abin da ya aikata min. Ya yi nadama sosai don ko bayan ya aikata da ya koma gida ba wai bacci yake yi ba, ko kuma yana samun salama akan abin da ya kasance cewa kullum baya samun bacci da sukuni akan abin da ya aikata min. Amma sai dai na yi fuskanci abin kamar yaudara ta yake, saboda halin maza ne. Tun da farko da na ƙi yarda da shi ya yaudare ni ya aikata min wannan, ashe abin ha'arin shi ya dame shi. Bayan na gana dama a tattare cikin zuciyarsa da mahaifina da mahaifiyata da shi ainihin kwamishinan 'yan sanda suka tausasa zuciyata akan cewa na yarda na amince na aure sa don yi sun rufa wa juna asiri. Na yarda na amince sakamakon yardar da mahaifina yi, don duk abin da mahaifina ya nema a wurina matuƙar ba saba wa shari'a ba, zan yarda in amince saboda soyayyar da yake nuna mu. Na yarda na aure Umar, amma ba na aure shi ne a bisa farin ciki da soyayya da muka fara tun da farko ba. Sai dai a hankali da na fuskanci cewa Umar ya aure ne sakamakon abin da ya aikata, kuma yi nadama a rayuwarsa. Yana nuna min soyayya sosai, yana ji da ni duk da ba abin da ke samu ta bangare na fasi fushi da muni da kuma takura da nake yi mai, saboda na ji na tsane shi a rayuwa, saboda ya zama sula na rasa samun ɗa a gare ni. Amma daga baya sai ni nazari cewa shi ma fa ya da damar da zai je ya samu ɗa ta wani ɓangaren, amma ya ƙi amincewa don ya ga ya gyara kuskuren shi, ya zo kusa da ni don ya ga ya goge min hawayena. Sai na fara yin nadama akan abin da na aikata mai, sannan na zo na fara ba shi haƙuri, ina bin sa muna cikin soyayya, na fara nuna mai soyayya ta zaman aure. Ya ji daɗi sosai idan ganin na gane kuskure na, inda ya nuna min cewa wannan abin da ya zama nadamarsa ta farko a rayuwa, wadda ya ji ya tsani abubuwa gaba ɗaya ciki har da rayuwarsa, don ji yake yi ya ma a ce duniya ma ta tashi gaba ɗaya akan abin da ya aikata mu. Ya zo nan ne don ya gyara kuskurensa, amma na ki ba shi dama, hakan bai sa ya nuna fushi da ni ba. Ya ji yana so na har yanzu sakamakon halaccin da na mai a rayuwa. Ya ce min amma yanzu tunda na gane daidai in bi shi don mu ga mun gyara kuskuren mu, mun bi hanyar da ya dace. Na amince na bi Umar soyayya, na bi shi muna soyayyar mu 100%. Abu ɗaya ne kawai ya jawo mana matsala a rayuwa, son zuciya. A kanan ne nake cewa ragowar samari da 'yan mata da mu guji son zuciya, don haka ne zai tabbatar da yiwuwar nadaman mu a rayuwa. Dan in ta kafe wasan zuciya a rayuwarka, to za ka kasance cikin nadama. Ya yi nuna kuskurensa sosai, inda daga baya muka yanke shawarar cewa mu je gidan marayu don mu samu ɗa mu raya shi don ya zama kamar ɗanmu. Bayan mun yanke wannan shawarar ne muka je gidan marayu, muka samu yaro mai suna Hassan, muka sa mai sunan sakamakon muna so mu samu ɗa, da likita ya tabbatar mana ba za mu samu haihuwa ba a rayuwarmu. Da muka ɗauko yaron muka rene shi, yau gashi Hassan ya kai har shekaru 10 a rayuwa, da muka farin ciki kuma muka nuna cewa in Allah ya da har duniya ta tashi, Hassan ba zai san cewa ba mu ne mahaifansa ba. A nan ne nake cewa idan wannan ne zuwanka na farko na tashar tamu, kamar na alamar subscribe, sannan kamar na alamar liking don sanar da kai da zarar mun ɗora bidiyo sabo, da nan kuma kamar na alamar daga nan mana alamar ƙararrawar sanarwa don sanar da kai da zarar bidiyon mu sabo ya fito. Gode.